muna dawowa a tafiya jiya na je south west haka jihohi na 'yan uwanmu yarbawa haka wani yake mun complain halayen mutane da suke bashi wahala zai musu kaza su yi kaza shi wallahi zai daina an ce karka daina me dalili na ce in za ka yi ka dage ka yi don Allah in ka yi don Allah ka ci riba saboda akwai karin maganar laraba da ke cewa wai ittaki sharra man ahsanta ilai ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa a mafiya yawan mutane da zamani ya lalace in kai wa mutum 10 alkhairi sai ka yi sa'a ka samu guda ɗaya da zai saka maka da alkhairi a yau idan kai wa mutum alheri 10 sai ka yi sa'a cikin 10 nan wani ya tsuguna ya ce wa iyalinsa wa na fiya mun alheri in ka ji ya buɗe baki ya yi magana to da marar daɗi ya faru amma in alheri ne to shiru yake bakinsa alaikum sai yake complain sai ce ribar ka dai in za ka yi alheri ka yi don Allah kar ka taba tsammanin dan ka yi alheri kana tan wai wani ya saka maka da alheri a aka yi don Allah in Allah ya yarda da kai shikenan ka huta amma in don dan adam kake yi to adadin masu saka alheri da alheri ana wazatan a cikin kashi 100 ba su kai 10 ba waɗanda kuma suke iya dagewa idan aka musu alheri in sun samu dama su yi alheri fiye da wanda aka musu ba su wuce kashi 2 ko 3 ba cikin 100 so kula ga wannan ribar mai alheri idan za ka yi wa iyalinka ne wa 'ya'yanka ne wa makwabtanka ne wa 'yan uwanka na jini ne wa aminanka ne wa abokananka ne wa ma'abota hulɗanka ne ga wanda ka sani da wanda baka sani ba ribar kaɗai shine time da za ka yi shi don Allah idan ka yi don Allah ko menene ya biyo baya ka ci riba amma in ba don Allah ka yi ba to shikenan kuma shekar tashi a tutar babu komai mafhum tayyib so da ka ka'ida ne mu rika zama masu saka alkhairi da alkhairi masu kuma saka sharri da me da alkhairi saboda idfa billati hiya ahsan ya zama wanda maka mai muni ka saka masa da mai kyau su magabatan mu na kware kanat qulubuhum salima zukatansu a wanke suke gaba daya ba su da lokacin yin sharri akwai magabaci mai suna Rabi' ibn Khuzaima rahmatullahi alaihi surika farslah iya da doki sai aka sace doki ne da yake kauna yake son dokin sai aka sace shi da aka sace dokin sai ɗalibansa suka taru da makwabta cewa ud'u al-layth kai addu'a mai muni akan barawa ud'u al-sariq kai addu'a akan sa sai yace bal ad'u la ni zan masa addu'a ce ta alkhairi ba ta sharri ba shi barawo ma da ya masa sata a gidansa ya gagara saka masa sharri da sharri sai ya ce da alheri zan saka masa sai ya ce Allahumma in kana ghaniyan fa akhbil ya Allah in wanda ya yi satan nan mutuwar zuciya ta sa ya yi sata iya da wadata son banza ne ya sa ya yi sata ya Allah ka dawo da zuciyarsa kan imani da shirya wa in kana faqiran in talaka ne bai da shi kuncin rayuwa ne ya haɗu da rashin imani ya yi sata fa aghnihi ya Allah ka azuta shi ya zama mai wadata wato hatta barawo da ya mar sata ya gagara masa addu'a ta sharri sai ce bari in masa addu'a alkhairi ya Allah in yana da wadata son banza da rashin imani ya kai shi ga sata ya zo ya sace mun doki ya Allah ka dawo da zuciyarsa kan addini ya Allah idan kuma talauci ne haɗu da rashin imani ya ɗauka ya Allah ka wadata shi daga cikin ni'imominka to nan shine kanat qulubuhum salima zukatan a wanke suke ba sa taɓa tunanin sharri a rayuwa sai mai sai alkhairi to wannan haƙurin saka alkhairi da alkhairi saka sharri da alkhairi a kowane hali ba ka da lokacin sharri a rayuwarka sai alkhairi shi yake ba mutum daraja da zai kai matsayi na imami a wurin Allah ya zama Allah ya yarda da kai ka kai kololuwar daraja kamar yadda Allah yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun wa nasura suratul sajda ayata nawa zai zama ayata 24 kenan sai Allah ya ce a cikinsu muna sanya a'imma kaga kalmar a'imma jagorori abun koyi waɗanda Allah ta'ala ya shiryar da su da ƙur'ani da sunna kuma ya ce lamma sabaru shine muhallin shahid lokacin da suka zama masu haƙuri sai ce wa kanu bi ayatina
yuqinun bisa ga ayoyinmu masu yaƙini ne. Akwai magabaci mai sunansa Abu Muhammad at-Tabari al-Makki, magabata suka ce to shine Allah ya fassara wannan aya a kansa daga cikin misalai da dama da ake kawowa. Kana imaman bil haramil makki, Allah ya bashi dama ya zama liman a haramin Makka da ke garin Makka inda muke cewa ɗakin Allah. Thumma sara imaman bil masjidin nabawi, bayan lokaci sai Allah ya bashi limancin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je can yayi limanci. Thumma sara imaman bil masjidil aqsa, sai kuma ya ƙara zuwa ya zama liman a masjidil aqsa. Wannan fa su ne mafi darajar masallatai guda uku a duk duniya, haramin Makka da masallacin fiyayyen halitta a Madina da kuma masjidil aqsa. Dukkaninsu uku Abu Muhammad at-Tabari al-Makki rahmatullahi alayhi yayi limanci a wurin. To shine waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Me ya kai shi ga wannan malamai suka ce hakuri wajen saka alheri da sharri, sai ya zama a'imman ma a mafi darajar masallatai guda uku a duk duniya yayi limanci. Akwai wani matsayin da ya kai wannan? Kai limancin masallacin haramin Makka, kai na Madina, kai na Aqsa, dukkanin su uku ka zama liman a wurin. Allahu akbar. Bahaushe ce wai wata miyar sai a makwabta, wata kuma ta fi karfin makwabtan ma. Don haka wala ya zalu ma'aka min Allahi zahirun alaihim ma dumta ala zalik. Matukar baka canja ba, ka ci gaba da mu'amala da yan uwanka, su yi sharri ka yi alkhairi, ka kyautata su muzanta, ka yi haƙuri su yi jahilci da tashanci, to mai taimakonka daga wurin Allah ba zai gushe ba iya taimakonka a kansu har ranar kiyama. Amma sai ce ma dumta ala zalik, kaga muhallin shahid, matukar ka ci gaba da juriya akan haka. In gida ɗaya kuke, kun kai ku biyar, sai Allah ya ɗaukaka wani a cikin ku su ba su samu ba, sai ya yi haƙuri. Idan yana da abin da ya kai naira miliyan 1 ba su da 100,000, in su yi in bai haƙuri ba komai sai sun butulce masa. Bare in an yi rashin sa'a yadda society ya lalace, aka samu abin da ake cewa wai 'yan uba, wanda musulunci bai san wani abu 'yan uba ba. Akwai shakiki, akwai li'abi, akwai li'ummi, amma saboda ɗabi'ar bahaushen ya ce 'yan uba, to ana so ana maka hassada da cutarwa da bala'i kenan, to sai ce maka 'yan uba ne, kuma ba haka ya dace ba. In uba ya hada, ai an riga an zama ɗaya, bai dace a raba ba. Abin da jini ya hada bai dace mu bar shedan ya raba ba. To sai ka yi haƙuri. In ka fi su rufin asiri sai ka yi haƙuri. Za ka kyautata su butulce, za ka yi su zaga, idan Allah kake karka daina. Idan 'yan uwanka na jini ne wani, za ka masa amma ba zai gode ba, za ka sadar da zumuncin ba zai gani ba, idan Allah kake karka gushe. Shi musulmi na kwarai da ke son tsira baya saka sharri da sharri, yakan saka sharri ne da me, da alkhairi.